Assalamu alaikum, barka da zuwa duniyar Hausa News. Sunana Ali Bashir Abdullahi. Yau muna 23 ga watan 12 shekara 2025. Labaran duniya. Wakiliyar Aljazeera. Majalisar Dokokin Ƙasar Algeria ta fara tattaunawa kan tattauna wata sabuwar doka da ke nufin hukunta mulkin mallakar Faransa a ƙasar daga shekara ta 1830 zuwa shekara ta 1962. Dokar, idan aka amince da ita, za ta ayyana ayyukan mulkin mallaka a matsayin laifi, ciki har da kisan jama'a, tauye haƙƙin ɗan adam, tilasta ƙaura da lalata al'adu da dukiyoyin al'umma. Masu goyon bayan dokar na cewa lokacin yayi da za a sanya kairi a hukumance kan abin da suka kira laifin tarihi da aka aikata a lokacin mulkin mallaka. 'Yan majalisar da ke goyon bayan kudirin sun ce wannan mataki zai taimaka wajen kare tarihin Algeria, baiwa waɗanda abin ya shafa adalci a tarihi, kuma karfafa martaba ƙasa a irin duniya. Sai dai kuma wasu 'yan siyasa da masana sun yi gargaɗin cewa dokar na iya ƙara tsananin dangantaka tsakanin Algeria da Faransa, jawo sabuwar muhawara a fagen diplomasiya, kuma shafuwar hulɗar tattalin arziki da siyasa tsakanin ƙasashen biyu. A bangaren Faransa kowa ba a fitar da cikakken martani a hukumance ba zuwa yanzu, amma a bayan gwamnatin Faransa ta sha fuskantar matsi lamba kan da ke kallon tarihin mulkin mallaka a Afirka, musamman a Algeria. Masana harkokin siyasa na cewa wannan muhawarar na nuna yadda tarihi ke ci gaba da kasancewa da suka fito daga mulkin mallaka. Ana tsarin tattaunawar dokar za ta ɗauki lokaci, inda kwamitoci da 'yan majalisa za su ci gaba da yin gyare-gyare kafin yanke hukunci nan ƙarshen wannan rahoto ya samu azali daga Aljazeera English. Duniyar Hausa News tashar TV, muna kawo muku labaran duniya cikin sahihanci da tsafta. Ku danna mana alamar subscribe da like domin samun